the night. You join me in the middle of ecstasy. Alami G Fresh in the building, guys. Yo, Radera Lahadi Miki. Today is Sunday, ladies and gentlemen. So back to back, zamu ci gaba da fadakarwa akan halin da muke ciki da rayuwar mu take ciki a yau. Yes, Alami G Fresh ne ke magana daga cikin garin Kano, Nigeria. If you want to know my address, send me DM. DM. Bam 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 bam. Man, so I'm going to answer you right, okay? So, jama'a, yau zan yi magana akan agreeing over social media platforms, the irin barayin da suka yawa akan social media yanzu. Yes, cause barayi sun yawa yanzu a social media. Yes, abun da yake da alaka da Gmail dinka, ko in ce Instagram dinka, ko in ce Facebook dinka, kai wai WhatsApp ba yanzu wai hacking ake yi. WhatsApp koi ordinary WhatsApp pa. Wai ana yin hacking din WhatsApp ga wanda suke da contact sosai yanzu kamar ni iri na in na sa a ba status fiye da mutum 800 zuwa mutum 1000 suna kallon status ina a rana daya under 24 hours that's right Gfresh Alaminyo so guys da Allah in zaka sa password a nemi strong passwords da recovery email passwords a saka mai wahala yes kakaje ka saka sunana Zahiru.